Ina muku maraba izuwa sashe na dogon labari a babin soyayyata da wata bamisiriya a Cairo kashi na 2. Wato a yayin da wannan baiwar Allah bamisiriya ta ce min, Aiz haga? Ji na yi tamkar zuciyata ta tsaya, komi ma ya tsaya, cak, kamar daga nesa sai na ji ta sake cewa, Aiz haga? Sai kuma na dawo hayyacina. Hakan a larabcin Masar yana nufin kana buƙatar wani abu ne? Nan da nan sai na yi firgigi sai na ce mata, Aiwa, Aiz coffee, ma'ana shayin kofi nake son sha. Nan take sai ta yi maza ta je wajen wannan na'ura na matso ruwan kofi. Ta matso ruwan kofi ta kawo min, sannan ta kawo min sukari ko da zan ƙara. Na dubi farin wannan sukari, kawai sai na ga yana min kamaceceniya da farin idanun wannan yarinya. Yayin da launin ja na jikin kofin da ta kawo min kofi din a ciki, sai na ga yana min kamaceceniya da labban wannan yarinya. Duk da cewar kuwa ba jan baki ta sa ba, haka labban nata suke min indillahi. Sai kwakwalwata ta ɗibi tunanina, duk wata nutsuwata zuwa wani shawagi mai tsayi na jinjinawa ga ikon Allah da hikimarsa da fasaharsa wajen kera wata halitta mai gigi ta sauran halittunsa. Firgigi sai na dawo hayyaci na kasancewar kaɗan daga cikin ruwan kofi ɗin nan mai zafi ya zuba min akan gwiwata, domin na rike kofin ina ta tunani har kofin ya ɗan tangaɗe kaɗan. Daga nan kuma sai na zauna na ƙura mata ido ina ta kallanta, ban ce komai ba kuma ni ban sha shayin ba. Ita tana zaune a can gefe ta ci gaba da karatunta. Can in tana karatu sai ta ɗago ido, sai mu haɗa ido sai in yi saurin kau da idanuna. Haka muka yi ta yi da ita, mun yi haka da ita sau biyu. Can sai ta ce min, Anta min en. ma'ana daga ina kake? Ban amsa mata ba saboda ban taɓa tunanin cewa da ni take magana ba. Sai ta ɗaga murya wannan karo sai ta ce, Min en anta ya captain. to anan ne na fahimci cewa da ni take. Kawai sai na ji ciki na ya ɗauka. To fa cikin sauri sai na ce mata Najeriya, sai kuwa ta yi murmushi ta ce, Ahsan nas. ma'ana mutanen kirki. Wannan ta'ada ce ta mutanen Masar a yayin da suka tambaye ka gaya musu ƙasarka sai su faɗa haka. Ahsan nas. Abin sai yana ta dawo min a cikin kwakwalwata yayin da ta koma ta ci gaba da karatunta. Ni ko zuciyata sai maimaito wannan maganar da ta faɗa take ta yi. Raina yana min daɗi. Daga nan sai zuciyata ta gaya min cewa, to ai yanzu da wannan dama fa aka baka. Nan take ko sai na fara shan shayi na har na shanye cikin natsuwa da jin daɗi. Ina gamawa sai na ɗago hannu na duba agogona, na ga 8 saura minti 10. Zuciyata ta gaya min cewa to wannan ce dama ta minti 10 gare ni domin na samu ne tasiri a tunanin wannan yarinya, na samu nasara a kanta. Nan take cikin gaggawa sai na tashi na ɗauki wannan kofi na je na kai mata. Duk da cewa bisa tsarin ba kai mata kofin ake ba, mutum bari yake in ya so daga baya ta zo ta ɗauka ta kai ta wanke. To amma dai na kai mata, ita kuma ta karɓa ta ɗauka ta je ta fara wankewa a inda take wanke kofuna. Bayan ta gama sai ta dawo ta zauna, sai na tsaya ban tafi ba. Sai na ce mata lau samat excuse me, da jin haka sai ta buga wani murmushi, kyanta ya ƙara fitowa. Na ji zuciyata ta narke, ita kuma murmushin da ta yi larabci na ne ya bata dariya, kasancewar daga ji kasan dan koyo ne wannan. Musamman yadda ne angulu da kan zabo, na faro da larabci kuma na karasa da turanci. Sai ta bude baki ta ce min Faddal. yayin da ta karasa magana ta da wata yar karamar dariya. Na bude baki zan yi magana kenan, kash, kawai sai ga jirgin mu nan ya iso. Kuma yadda abin yake, in dai har muka yi sake muka rasa jirgin, to sai mun jira kuma na karfe 10 ya zo. Kawai sai na ji an kwalo min kira. Kai, tunda zo me kake a nan wajen ne? Jirgi ya zo ka zo mu fece. Kash, ni ban ma sani ba, ashe sun daɗe da dawowa suna zaune suna ta hirar su. Na ji kamar an watsa mu ruwan zafi a cikin raina. Ina ma ana iya tare lokaci. Da na taro wannan lokacin. Kuma gashi ba an cewa abokaina su tafi su bar ni ba, na san wata rigima ce za su tashi. Domin ni na matsa musu lallai a yi wannan fitar. Kawai sai magana ta juyo min akala hankali na zuwa gare ta yayin da ta sake ce min, Aiwa Faddal, ana istama'alak. ma'ana ina jin ka. A daidai wannan lokaci sai na ji bana da wani abokin gaba da ya wuce barin wannan waje a daidai wannan lokaci, domin bana so na tafi na barta. A wannan lokaci kwatsam ji nake tamkar na santa tsawon shekaru 100 da suka wuce. Ban yi aune ba, kawai sai na ji hawaye a idanuna. Ita kuma tana ta kallo na, tana jira ta ji menene zai fito daga bakina, yayin da wani yanayi na damuwa ya bayyana a fuskarta, kasancewar ta ga kamar na shiga wani yanayi mai huda zuciya. Na buɗe baki zan yi magana, amma magana ta ki fitowa. Gashi kuma abokaina sai azazzala ta suke yi akan na taho mu tafi. Kai in bata da canji ne ka bari mana, mun dawo sai ka karba. Haba, shi bana ma yayye bata mutane lokaci wannan hamagon. Ban san me ya shiga jikina ba, kawai sai na ji na juya na ci gaba da tafiya. Amma zuciyata tana raya mun cewa tabbas ɗin da rabo za mu sake haɗuwa da ita. Ta yi ma idan muka dawo da daddare
mu haɗa ita a wajen. Na shige jirgi na zauna, jirgi ya fara tafiya, sai na daga idanuna ina kallanta ta taga, sai na lura naga duk wani annuri na fuskanta ya gushe kamar a mafarki. Sai na ga wani abu a fuskarta, makamancin wani abu da ya kasance a fuskata. Hawaye ne ke zuba daga idanunta. Ko me yasa? Ƙarshen fita na biyu kenan na dogon labarin soyayya ta da wata bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.